Ranar sanin makoma ita ce kalmar da ta kusan yin daidai da zama taken wannan rana a wajen mutanen jihar Kano. Kowane lokaci daga yanzu, kotun da ke sauraron kararrakin zaben gwamnan jihar Kano za ta yanke hukuncin da zai tabbatar da Gawuna is coming ko kuma Kwankwasiya da Ram. Jihar Kano na cikin jihohin da jam'iyyun adawa suka maka jam'iyya mai ci a gaban kotu, inda suke nuna shakku game da cin zaben. Duk da dai bangaren jam'iyyar NNPP da ta lashe zaɓe na ganin zaben nasu halastacce ne. Shin wai menene dalilin da yasa jam'iyyun biyu ke nuna wa juna yatsa a game da sahihancin zaben? Da farko, jam'iyyar APC mai adawa na buƙatar kotu ta rushe zaben bisa wasu dalilai da suka hada da arangizon ƙuri'a da kuma rashin cancantar ɗan takara Abba Kabir Yusuf da kuma rashin kasancewarsa cikin jerin mutanen da ke neman takarar gwamnan jihar Kano a lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta buƙaci a miƙa. A yayin zaman sauraron